sallah. Babu wani abu da musulunci ya bashi muhimmanci bayan tauhidi kamar sallah, wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya karfafa kasancewar ta rukuni na biyu daga cikin rukunan addinin musulunci, inda yake cewa an gina musulunci a bisa ginshiƙai guda biyar: sai dawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, da tsayar da sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna muhimmancinta da faɗinsa mafi falar ayyuka shine sallah akan lokacinta. Haka nan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa jigon wannan al'amari shine musulunci, ginshiƙinsa kuma shine sallah. Sallah haske ce ga ma'abocinta, kamar yadda take kafara ce ga zunubai. Allah madaukakin sarki ya ce ka tsaya da sallah a gefen rana da wani yanki a cikin dare, hakika kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Wannan tunatarwa ce ga masu tunatarwa. Hud aya ta 114. Da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ku bani labari da a ce akwai korama a kofar ɗayanku yana wanka a cikinta a kowace rana sau 5, shin wani abu zai ragu na datti a jikinsa? Sai suka ce babu wani dattin da zai ragu. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace haka nan misalin salloli 5 suke, Allah yana goge zunubai da su. Kuma sallah sababi ce muhimmiya wajen shiga aljanna. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce wa Rabi'a dan Ka'ab yayin da ya roƙe shi zama tare da shi aljanna, sai ya ce da shi ka taimaka mini akan hakan da yawan sujjada, wato sallah kenan. Ma'anar lafazin sallah a wurin malaman larabci shine addu'a. A wurin malaman addini kuwa sallah ita ce bautawa Allah da ke bantattun maganganu da ayyuka waɗanda ake buɗe su da kabbara a rufe su da sallama. Yin salloli 5 wajibi ne akan dukkanin musulmi baligi mai hankali, namiji ne ko mace, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ku tsayar da sallah ku bada zakka, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Al-Baqara aya ta 43. Da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lokacin da aka tambaye shi akan musulunci, sai ya ce shine salloli 5 a cikin yini da dare. Sai mai tambayar ya ce shin akwai wasu daban a kaina ban da su? Sai manzon Allah ya ce a'a, sai dai ka yi nafila, kamar yadda wajibcinta ya tabbata da ijma'in al'umma. Saboda kwaɗayin musulunci akan sallah ya umarci a koya wa yara ƙanana. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ku umarci 'ya'yanku da sallah suna 'yan shekaru 7, ku dake su akan ta idan sun kai shekara 10. Haka nan saboda sauƙin musulunci da rangwamansa bai umarci kafiri ba da rama abin da ya wuce shi na salloli kafin ya musulunta, saboda musulunci yana goge abin da yake gabaninsa. Wanda ya bar sallah saboda bai yarda da wajibcinta ba, malamai sun ce in jahili ne sai a sanar da shi. In ya ci gaba da musun wajibcinta, to ya zama kafiri mai ƙaryata Allah da manzansa da ijma'in malaman musulunci. Wanda ko ya bar sallah saboda kasala, to shi ma kafiri ne akan magana mafi rinjaye daga maganganun malamai. Don haka wajibi ne akan shugaba ya kira shi zuwa ga yin sallah, ya bijirar masa da tuba har tsawon kwana 3. Idan ya tuba shi kenan, in ko bai tuba ba shugaba ya kashe shi a matsayin kafiri wanda ya yi ridda. Saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, alƙawarin da yake tsakaninmu da su ita ce sallah, duk wanda ya bar ta haƙiƙa ya kafirta. Da faɗinsa tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Kiran sallah da iqama. Ba a tsayar da sallah sai da kiran sallah. Kiran sallah kuwa shine sanar da shigar lokacin sallah ta hanyar wani zikiri ke bantacce. Sai iqama take bin sa, wadda ita ce sanar da tsayuwar sallar da wani zikiri ke bantacce.
kiran sallah da iqama dangane da jama'a fardu kifaya ne, wato in wasu sun yi sun ɗauke ma wasu a halin tafiya da zaman gida, saboda suna cikin ayyukan musulunci na zahiri. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan lokacin sallah yayi ɗayan ku yayi kiran sallah, sannan babban ku yayi muku limanci. Kamar yadda kiran sallah da iqama a dangane da mutum ɗaya shi ma sunna ne, don manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ubangijinka yana mamakin makiyayin dabbobi akan dutse da yake yin kiran sallah yayi sallah, sai Allah ya ce ku kalli bawa na wannan yana kiran sallah ya tsaye da sallah, yana jin tsoro na, don haka na gafarta wa bawa na shigar da shi aljanna. An shar'anta kiran sallah ne a shekarar farko daga hijira. Dalilin haka kuwa shine yayin da aka samu buƙatar sanya wata alama da kowa zai gane cewa lokacin sallah yayi, sai musulmi suka yi shawara akan hakan. Da dare yayi, sai Abdullahi dan Zaid ya mafarki ya ga wani mutum yana dauke da ƙararrawa, sai ya ce da shi zaka sayar min da wannan ƙararrawar? Sai mutumin ya ce masa me zaka yi da ita? Sai ya ce za mu yi kiran sallah da ita ne. Sai mutumin ya ce ba na nuna maka abin da yafi wannan alheri ba? Sai Abdullahi ya ce nuna min. Sai ya koya masa kiran sallar da ake yi, sannan ya koya masa iqama. Abdullahi ya ce da gari ya waye na zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na ba shi labarin abin da ya wakana. Sai manzon Allah ya ce haƙiƙa wannan mafarki ne na gaskiya, insha Allah je ka wajen Bilal ka koya masa kiran sallar, saboda shi ya fi ka daɗin murya. Yana cikin falalar kiran sallah abin da ya zo a cikin hadisi na cewa aljani ko mutum ko wani abu daban babu wanda zai ji muryar mai kiran sallah daga cikin su face sai yayi masa shaida ranar tashin alƙiyama. A cikin wani hadisin kuma, da mutane sun san abin da yake cikin kiran sallah da sahun farko na lada, sannan a ce ba za su same su ba sai sun yi ƙuri'a a kai, da sun yi hakan. An sa sharaɗin mai kiran sallah ya zama musulmi namiji kuma mai hankali. Kiran sallar kuma ya zama a jere, babu yankewa mai tsawo tsakanin kalmominsa, kuma ya kasance yayin shigar lokacin sallah. Sunna ne mai kiran sallah ya fuskanci alƙibla, ya tsarkaka daga kari babba ko ƙarami, ya waiwaya dama yayin da yake kiran sallah ya ce hayya ala salah. Haka nan ya waiwaya hagu idan ya ce hayya ala falah. Kamar yadda yake sunna ne mai kiran sallah ya sanya ɗan yatsansa manuniya a cikin kunnuwansa, kuma ya zama yana da murya mai daɗi mai ƙarfi, ya kuma rera kiran sallar cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Yadda ake kiran sallah shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إتكما إقامة إتكي الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. sunna ne wanda yake bin kiran sallah ya faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa, sai dai wajen faɗin hayya ala salah, hayya ala falah sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. Kamar yadda yake sunna ne bayan gama kiran sallan ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya. Kuma sunna ne a yi wa manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi salati bayan kiran sallan, sannan a ce
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. sannan sai yayi wa kansa addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, saboda addu'a wannan lokaci ba a mayar da ita, saboda fadin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, haƙiƙa addu'a tsakanin kiran sallah da iqama ba a mayar da ita. Akwai abubuwan lura da malamai suka faɗa akan kiran sallah da iqama. Mafi muhimmancin su shine ana wadatuwa da kiran sallah ɗaya yayin hada sallar azhar da la'asar tare da yi wa kowace sallah iqamarta. Idan aka yi iqama sannan aka jinkirta tare da sallah, to babu buƙatar sai an sake iqama idan za a yi sallar. Kamar yadda malamai suka faɗakar da cewa wajibi ne akan mai kiran sallah ya kiyaye yin kuskure a cikin lafuzan kiran sallar, kamar faɗin Allahu akbar, wato yayi ja akan alif din farko na sunan Allah da alif din farko na akbar, kamar yana tambaya kenan. Ko yace Allahu akbar, wato yayi ja akan ba'un din akbar. Ko yace Allahu wa akbar, wato ya ƙara wawun kenan. Daga cikin abin da malamai suka faɗa akwai cewa idan an tayar da sallah to baya halatta a kirkirin nafila a lokacin. Idan kuwa sai da ya fara nafilar sannan aka tayar, to idan abin da ya rage masa kaɗan ne sai ya ƙara sashi. In kuwa yana da yawa to sai ya yanke ta ba sai da sallama ba, ya bi liman a yi farilla tare da shi. Malamai sun halatta kiran sallar yaro wanda yake iya tantance abubuwa, kamar yadda suka halatta a yi wa sallar da ta wuce saboda barci ko mantuwa kiran sallah saboda iqama, saboda abin da ya tabbata daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lokacin da ya yi barci shi da sahabbansa ba su yi sallar asuba ba har rana ta fito, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarci Bilal ya yi kiran sallah, sannan suka yi alwala suka yi raka'a biyu na filar asuba. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarci Bilal ya yi ikama, shi kuma ya yi musulmancin sallar asuba. Daga cikin faɗakarwar da ta shafi sallah a masallaci ita ce hana fita daga masallaci bayan an kira sallar kafin a yi ikama, sai dai inda uzuri fa, saboda abinda Abu Huraira Allah yarda da shi ya rawaito cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarce mu idan kuna cikin masallaci aka kira sallah kada ɗayan ku ya fita har sai an yi sallah. An shar'anta wa mai kiran sallah ya sassauta muryarsa wajen faɗin ashhadu an la ilaha illallah da ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan ya maimaita su da ƙarfi, saboda hakan ya tabbata a sunna. Bai dace ba a rika kaɗa murya da rera kiran sallah kamar ana rera waka, saboda hakan yana sanya a canza wasu harufai da wasullai da ɗauri da ƙarawa da ragewa. Kamar yadda bai dace ba a daga murya wajen yi wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi salati bayan kiran sallah. Haka ma bai tabbata ba faɗin aqamaha Allahu wa adamaha yayin da aka ji an ce kada qamatis salatu. Kada abin da ya inganta shine mutum ya maimaita ta kamar yadda aka faɗe ta. Sallar asuba tana da abin da take banta da shi, wato shine ita sallah ce da take da kiran sallah guda biyu, na farko kafin shigowar lokaci, na biyu kuma don sanar da cewa lokaci ya shigo a zo a yi sallah. Don haka ma aka shar'anta kiran sallar farko mai kiran sallah ya ce as-salatu khairun minan nawm sau biyu, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi idan ka yi kiran sallar farko na asuba ka ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. Sallar farilla tana da lokacin da ba ta inganta kafin shi ko bayan shi, sai dai ga mai uzuri. Allah mai girma da buwaya ya ce lalle ne ita sallah ta kasance akan mu'minai farilla ce mai kayyadajjen lokaci. An-Nisa aya ta 103, ma'ana farilla ce da take da wani lokaci iyakantacce. Lokacin sallar asuba yana farawa ne da bullowar alfijir na gaskiya, wato wani haske da yake bayyana a sama a bangaren gabas har zuwa bullowar rana. Lokacin azhar kuwa daga karkacewar rana daga sama ne zuwa inuwar komai ta yi daidai da shi, ƙari akan inuwar da ta fito bayan karkacewar ranar. Lokacin sallar la'asar yana farawa ne daga ƙarewar lokacin azhar har zuwa inuwar komai ta zama ninkinsa biyu bayan inuwar da take lokacin karkacewar ranar.
lokacin magariba kuma yana farawa ne daga faduwar rana zuwa ɓuyan jaja ɗin nan na sama wanda yake zuwa bayan faduwar rana. A ƙarshe lokacin sallar isha yana farawa ne daga ƙarewar lokacin sallar magariba zuwa rabin dare, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lokacin sallar isha zuwa rabin dare na tsakiya ne. Sharuɗan ingancin sallah. Malamai sun ambaci sharuɗan da yake wajibi ne a same su kafin sallar mutum ta zama ingantacciya. Na farko, mai sallah ya zama ya tsarkaka daga ƙaramin kari a yayin alwala, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa Allah baya karɓar sallar ɗayanku idan ya yi kari har sai ya yi alwala, kamar yadda yake sharaɗi a tsarkaka daga babban kari ta hanyar wanka, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki, idan kun kasance da janaba to ku tsarkaka, wato ku yi wanka. Al-Ma'ida. Wanda ya tuna yana da kari alhali yana cikin sallah ko kuma ya yi karin yana cikin sallar, to dole ne ya bar sallar ya fita ya yi tsarki ba sai ya yi sallama ba, saboda sallar ta riga ta ɓaci. Wanda ya yi sallar da najasa sai bai san da ita ba ko kuma ya manta da ita, to sallarsa ta yi. Wanda kuma ya san yana da najasa alhali yana cikin sallah, to wajibi ne a kansa ya gusar da ita sannan ya ci gaba da sallarsa, saboda abin da ya tabbata cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana sallah sai ya cire takalmansa, sai mutane suka cire takalmansu. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama, sai ya juyo ya ce, me yasa kuka cire takalman ku? Sai suka ce, ya manzo Allah, ai mun ga ka cire takalman ka ne, sai mu ma muka cire. Sai Jibrilu ne ya zo ya ce min, a cikinsu akwai najasa, idan ɗayanku ya zo masallaci ya juya takalmansa ya duba su, idan ya ga najasa a jikinsu to ya goge su da ƙasa sannan ya yi sallarsa da su. Kamar yadda aka sharɗanta tsarkin tufa a wajen sallah, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki, kuma tufafinka ka tsarkake su. Al-Muddathir aya ta 4. Haka nan ma tsarkin jiki, saboda abin da ya tabbata cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare su ya wuce ta wasu kaburra guda biyu, sai ya ce lallai ana yi musu azaba, ko ba wani babban abu bane yasa ake musu azabar, sai dai shi wannan baya tsarkaka daga fitsari wato bawali. Haka ma an sharɗanta tsarkin wurin sallah, saboda hadisin mutumin ƙauyen nan da ya yi fitsari a masallaci, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yace ku kyale shi, ku kwarara guga cike da ruwa akan fitsarinsa. A wannan babu malamai sun faɗi fa'idoji, daga cikin akwai cewa wanda ya rishi raka'a ɗaya kafin lokaci ya fito to ya rishi, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya rishi raka'a ɗaya daga sallah to ya riski sallah. Wajibi ne yin sallah da wuri ga wanda ta wuce shi saboda barci ko mantuwa, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya manta da sallah to ya yi ta idan ya tuna, ba tare da wani ɓata lokaci ba ta da wani kafara sai hakan. Bayan ƙasa gaba ɗayansa masallaci ne, sallah ta inganta a kanta. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, an sanya min ƙasa ta zama masallaci da tsarki gare ni, kowane mutum a cikin al'ummata sallah ta riske shi to zai yi ta a duk inda ya tsinci kansa, sai dai an keɓance abin da hali ya zo a kansa, kamar sallah a makabarta da ban ɗaki, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙasa gaba ɗayanta masallaci ce, wato wurin sallah ce, sai dai makabarta da ban ɗaki. Haka ma an hana sallah a makwantar raƙuma, wato wurin da suke tattaruwa suke kwana a wurin. Yana cikin sharaɗin ingancin sallah suturta al'aurar namiji ita ce daga cibi zuwa gwiwa, mace kuwa dukkanta al'aura ce a sallah, banda fuskarta da tafukanta. Sai dai duk da haka malamai sun ƙarfafa wajibcin mai sallah ya lullube abin da yake tsakanin zira'insa da wuyansa, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kada ɗayanku ya yi sallah da tufa ɗaya babu komai akan kafaɗunsa, kamar yadda yake sharaɗi ne mai sallah ya fuskanci alƙibla, wato Ka'aba kenan. Allah madaukakin sarki ya ce,
ka juyar da fuskarka inda masallaci mai alfarma yake. Al-Baqara aya ta 144. A cikin masallacin harami wajibi ne mai sallah ya fuskanci ita Ka'aba din kanta, amma wanda yake sallah a nesa da ita to zai fuskanci inda take ne, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tsakanin inda rana take bullowa da inda take faduwa alƙibla take. Idan mutum yana kan abin hawa yana tafiya, to inda ya sa gaba nan ne alƙiblarsa, saboda abin da ya tabbata cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yin nafila akan abin hawansa, yana kallon duk inda ta yi da shi, yana yin wuturi a kanta, sai dai baya sallar farilla a kanta. Yana cikin sauƙin addinin musulunci rangwamen da aka yi wa wanda yake ƙoƙarin gane alƙibla, cewa idan ba zai iya gane alƙiblar ba ta hanyar kallon inda masallatai suke kallo, ko kuma tambayar mutane, ko ta hanyar na'ura ko waninta, to yayi gini akan zato mai rinjaye, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ku ji tsoron Allah iya iyawarku. At-Taghabun aya ta 16. Wasu daga ladubban sallah. Sallah ibada ce mai girma, saboda musulmi yana fuskantar Allah ne a cikin zuciyarsa da jikinsa gaba ɗaya, don haka wajibi ne ya yi mata shiri da wasu al'amura. Mafi muhimmancin su shine tsarkake zuciya ga Allah maɗaukacin sarki. Allah ya ce ba a umarce su ba da komai face su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini gare shi, suna karkata zuwa ga gaskiya, su tsaye da sallah, su ba da zakka. Wannan shine addini mai kakke. Al-Bayyina aya ta 5. Daga cikin waɗannan ladubbai akwai kyautata alwala, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba zan nuna muku abinda Allah yake goge zunubai da shi ba, ko yake daga daraja da shi ba? Sai suka ce, nuna mana ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, kyautata alwala a lokacin da ake ki, wato kamar lokacin sanyi kenan, da yawan taku zuwa masallaci, da jiran sallah bayan an yi wata sallar, wannan kuwa shi ake kira ribaɗi, wato yin jira don gadi don Allah. Hakanan sunna ne fita zuwa ga sallah da wuri don riskar faradar da ke cikin jiranta, wadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi wasiki da ita, inda yake cewa ɗayan ku ba zai gushe ba yana cikin sallah matukar dai sallar yake jira. A wannan lokacin jiran mai sallah zai shagalta da zikiri, da addu'a, da karatun alqur'ani, amma ya kiyaye kada ya dami masu sallah. Yana daga cikin ladubban sallah ya ambaci Allah yayin da zai tafi masallaci, ya ce Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi lisani nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, waj'al min khalfi nura, waj'al amani nura, waj'al fi fawqi nura, wa min tahti nura, Allahumma a'tini nuran. Kamar yadda zai ambaci Allah yayin shigowa da fitowa daga masallaci, yace a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Bismillah was salatu was salamu ala rasulillah. Allahumma iftah li abwaab rahmatik. Ma'ana ina tsari daga wajen Allah mai girma, da fuskarsa mai girma, da ikonsa da dadde, daga shaidan jefaffe. Da sunan Allah tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah. Ya Allah ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Idan zai fito daga masallaci sai ya ce bismillah was salatu was salamu ala rasulillah. Allahumma inni as'aluka min fadlik, Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. Ma'ana da sunan Allah tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah. Ya Allah ina roƙonka daga falalarka ka tsare ni daga shedan jefaffe. Yana daga cikin ladubbai tafiya zuwa ga sallah cikin natsuwa da kwanciyar hankali, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan kun ji iqama ku tafi zuwa ga sallah kuna cikin natsuwa da hankali, kada ku yi gaggawa, abinda kuka samu ku sallata, abinda ya wuce ku yi ciko. Yana daga cikin ladabin da ya wajaba mai sallah ya kiyaye shi, shine kada ya zauna a masallaci fa sai yayi raka'a biyu, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi,
idan ɗayan ku ya shiga masallaci to yayi raka'a biyu kafin ya zauna. Haka nan wajibi ne mai sallah ya nisanci hada ɗan yatsunsa saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan ɗayan ku yayi alwala ya kyautata alwararsa sannan ya fita ya nufi masallaci, to kada ya harda ɗan yatsunsa saboda yana cikin sallah ne. Daga cikin mafi muhimmancin ladabin mai sallah shine yayi kokarin samun tsoron Allah a cikinta, saboda shine tushen sallah da ranta, domin duk sallar da babu tsoron Allah a cikinta to lallai wannan sallar gaggar jiki ne da babu rai. Kari akan abin da ya gabata, wajibi ne mai sallah ya lazimci sunnar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, saboda sallah ibada ce da take wajibi a yi koyi a cikinta. Kada a yi wani abu ko a faɗi wani abu wanda manzon Allah bai yi shi ba ko bai faɗe shi ba, saboda ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yi. Sanya sutura. Wajibi a sanya sutura yayin da aka fuskanci alƙibla a zaman gida ne ko halin tafiya, sallar farilla ce ko ta nafila, a masallaci ne ko wajensa, saboda abin da ya tabbatar ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan ɗayan ku zai yi sallah da sutura to yayi kusa da ita. An karɓo daga Wahab Allah yarda da shi yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi mana limancin sallah a Mina, sai ya kafa sandarsa a gabansa yayi mana sallah raka'a biyu. Idan wani mutum yayi kokarin ya wuce tsakaninsa da suturarsa sai ya hana shi, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kada ka yi sallah sai da sutura, kada ka bar wani ya wuce ta gabanka, idan ya ƙi ka yaƙe shi. Da faɗinsa, da wanda yake wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da yake kansa na laifi, da ya tsaya 40 shi ya fi masa alheri akan ya wuce ta gaban mai sallah. Sutura ba wai kawai tana hana wucewa ta gaban mai sallah bane, a'a tana ba mai sallah dama ya haɗa tunaninsa wuri ɗaya, ya zama mai shagala ga barinta. Kamar yadda sutura tana hana yankewar sallah, saboda wucewar wasu abubuwa da manzon Allah ya faɗa ya ce suna yanke sallah. Cikin hadisin Abu Zar Allah yarda da shi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan ɗayan ku ya tashi yana sallah, idan a gabansa akwai sutura kwatankwacin sandar da ke ƙarfin sirdin raƙumi, to yana yi masa sutura, wato kare shi. Idan ko babu kwatankwacin sandar da ke ƙarƙashin sirdin raƙumi a gabansa, to wucewar jaki da mace da baƙin kare duk suna yanke masa sallah. Ya ce, na ce ya Abu Zarrin, me yasa kare baƙi kawai daga cikin karnuka baƙi da ruwan ɗorawa? Sai ya ce, ya ɗan uwa, na tambaye manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kamar yadda ka tambaye ni. Sai ya ce mun baƙin kare ai shaiɗan ne. Sanya sutura yana kasancewa ga liman da wanda yake sallah shi kadai, amma shi ma mu suturar liman ita ce suturarsa. An karɓo daga Ibn Abbas Allah yarda da shi yace, na zo akan wata jakata a lokacin na fara mafarki, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kuma yana yi wa mutane sallah a Mina. Sai na wuce ta tsakanin sahu, na sauka, na saki jakata tana kiwo, na shiga sahu, babu wanda ya yi mini inkari. Babu laifi idan wucewar ta bayan suturar ce, ko kuma ya wuce nesa da shi daga bayan wurin da yake sujjada idan shi mai sallar bai sanya sutura ba. Sai dai wasu malamai sun togace masallacin harami, sun yi rangwame ga mutane su wuce ta gaban mai sallah saboda dalilan da suke nuna ɗauke kunci a cikin addini ga wannan al'umma.